wasiƙun gayyata jarabawar aiki 5 aka tura ma me yasa baka zo ba? Sai ko ne ta samu a hanyar zuwa na. A ta dalilin wasu matsalolin gari yallaɓai. A gabarce ni. Daga ina ka zo yanzu? Daga babban ofishi ne. Na yan sanda? A kusa da ofishin nasu dai. Ya sunanka? Falani. Wannan ai sunan waje ne. Kuma sunana ne yallaɓai. Matakin kwarewa. Mama. Wani irin sunan digiri ne wannan? Yallaɓai idan nace digirin master B gare ni, magana za ta yi tsayi da yawa shi yasa na takaita nace maka mama. To shikenan, ka samu. Yallaɓai, na gode sosai. Na ji daɗi. Allah saka da alheri. Nace ka kaddara ka samu aikin. Ta. Ranar farko ka taho ofis. Sai kaga ofis yana ci da wuta. Ya za ka yi? Gobara a ranar farko kuma. Yallaɓai wani irin abu ne haka? Garkame baki. Ofishi ya kama da wuta. Me za ka yi? Yallaɓai wayoyi biyu ne a nan. Zan yi waya wa hukumar 'yan kwana-kwana sai yi kokarin kashe ta kafin su zo. Duka wayoyin ai ba sa aiki. Yallaɓai ga waya ka ta hannu ai. Ba shi kenan ba. Zan san gaba musu waya kafin su zo sai yi kokarin kaye ta. To ai ba kuɗi a ciki kuma batir ya dode ya za ka yi? Ya zan yi. Yawa zan shiga cikin ofishin yallaɓai. Akwai irin jan bokitin nan da ake ajiyewa na koda ta ɓaci. Zan san game shi da yashi sai ya zo wurin wutar in an taya mata yashin yallaɓai. Bokitin ya fashe kuma ma babu yashi. Ya za ka yi? Kai to ya zan yi babu su. Yawa ai akwai ban ɗaki yallaɓai sai in je cikin jebo ruwa. Zan cika bokitai sannan je an taya wa egiyar wutar. Ban biya kuɗin kamfanin ruwa ba. Babu ruwa. Ya za ka yi? Yallaɓai mahaya. Aha. Sai in hau mahaya. Ban biya kuɗin lantarki ba mahaya ba ta aiki. Yallaɓai idan na bi matattakalu na yi ƙasa zan samu jami'in tsaro a wajen sai in gaya masa ya kira 'yan kwana-kwana sai in yi ƙoƙarin kashe wutar. To ai hakan ba zai yi ba. Me yasa? To ai shi jami'in tsaron kurma ne. Kuma idan karfe 6 ta wuce baya gani. Makantar dare ce da shi. To a wannan hali ya za ka yi? Haka ne? Yallaɓai takardun neman aiki na. Zan iya samun abuna? Kwarai kuwa. Kai wai, me ma ka ce? Waya ba ta aiki, kuma baka sa kuɗi ba a ta hannu, bokitin cikin ofishi kuma ya fashe, sannan babu yashi, kasancewar baka biya kuɗin kamfanin ruwa ba babu ruwa, kuma baka biya kuɗin lantarki ba, mahaya ba ta aiki, jami'in tsaro kuma kurma ne da safe, sannan kuma bayan karfe 6 sai ya dawo makaho. A hakan ne zaka kira nan wajen ofis, abin da ya fi alheri ga wannan wajen shine, a sai burbaɗa masa wuta, Wuta jama'a wuta jama'a wuta jama'a. Ofishin shugaban kamfani ya kama da wuta yana cewa wuta a kawo agaji. Yallaɓai me yake konewa ne a ciki? Kishinmu ne kawai. Wannan shine